Sana'a wata aba ce da idan matasa suka yi riko da ita za ta kasance musu abin dogaro a rayuwa. A yau kuma shirin namu na sana'a ta mutunci na ya yi muku zabarun wani matashi da yake harkar takalma, ta inda harkar takalman nan ta zame masa abin alfahari a cikin rayuwarsa. Ku biyo ni cikin shirin tare da ni Salma Muhammad Salisu don ganin wane bakon namu na wannan makon. To sunana Kabiru Idris Sarari, Kibiya Local Government, Kano State. An haife ni a Sarari cikin Kibiya Local Government, kuma na taso da tun ina karami na taso ni mai son kasuwa ne na. Abin da ya ji hankali na fara wannan sana'a dama ne tun da na tashi ina yaro ina da ambition din ya zan yi na zama dan kasuwa. Ya za a yi na zama dan kasuwa kullum abin da yake a zuciyata kenan. So da na ga nake farawa gradually da na karasa Kibiya sai na zo na JSC Gwale, da na gama na samu result dina sai na zo na tafi Kaduna. Da na tafi Kaduna sai nake tunanin ya kamata na kara makaranta akan secondary dina, sai na dawo ne College of Education Saida Rimi. Duk na ta dai struggling na wannan ya za a yi kasuwanci. So daga can Kaduna nake karɓo takalmi kafa ɗaya ake bani wari ɗaya. Takalmi kamar wannan guda ɗaya ake bani a kasuwan Bacci Kaduna. Idan aka bani wari ɗaya sai na tafi wajen da zan nemi yara a customer su saya. Idan na samu sai tukuna na hau bike, lokacin babu rigingimu a Najeriya, sai na je na karɓi wannan warin, sai da haka na fara wari ɗaya nake karɓo a wajen abokaina nake saidawa. So ba ya dama a ba mutum kafa biyu ba. Ba sai kana da wani matakin ilimi za ka iya wannan sana'a ba. Kurin ni din ne ambition dina, ina yin karatu ina yin ta. A cikin makaranta ne nake nuna mutane ko da ba za su iya saya ba cewa ai dan kasuwa ne ni. Har nake so na zo in tafi Lagos. Ina ta son na je Lagos. Kullum ina gaya mama na ni ina so na je Lagos. Tace to ai komai lokaci ne na. So 15 aka yi mana alƙawari za a kai ni Lagos ba a kai ni ba. Har sai da Allah ya kawo dai lokaci wani abokina ya ce mani zai kai ni Lagos. Kuma wannan Lagos da nake zuwa da a ɗaya nake tafiyan ta ma. Wani abu ne da ake ce masa attachment. Lokacin 2000 ake ɗaukar mutum daga Kaduna zuwa Lagos 2000. Idan kuma kana neman kujera za ka hau to a lokaci shine 5000. 45 kudin wanda zai biya ticket, 500 kuma kudin wanda zai kawo. Tattalin arziki a Najeriya lokacin da abubuwa suka canji ya karu, kuma aka ce an rufe boda na seme Lagos. Tattalin arziki ya taba kamfani na. So amma da addu'a da idan na tafiyan akwai abubuwan da ba product dina bane nan standard din da nake kawowa. So amma sai mai tunani tukunna zai gane cewa shine siyo wasu kayayyakin dan kada na zo kamfani na a ga cewa kaman ba kaya da yawa, sai siyo wasu product din wanda suke masu sauki, sai siyo masu tsada sai na hada. An kawo kaya ba kowa zai gane ba. Wannan kamfani yana da ma'aikata kaman guda 3 a ƙarƙashi na da suke tattare da ni. Ba nan ake yin su ba, ana yin su ne a China. Daga China kuma za su kawo
akwai wanda suke kawowa Lome, akwai kuma wanda suke kawowa Lagos. Kalubale da yake akwai yanayin da in ka kawo kaya mutane kowa yake so ka bashi, in ka bashi kuma mutane da yawa ba su baka kuɗin ba. Masu kallon mu na san kun ƙayatu da ganin bakon namu na wannan makon. Ku kasance da mu a cikin shirinmu na gaba don ganin wa za mu kawo muku da shi.